Assalamu alaikum, barkanku da dawowa YouTube channel nawa. Ina son ku yadda kuke so na. Ni ne naku Mubarak. Kafin nan fara gabatar muku da abubuwa masu muhimmancin da nace zan kawo muku. Ina so dan baku bayani kaɗan akan channel nawa. Ni channel nawa na bude shi yanzu ya kusan shekara, amma ba na samun subscribers. Zaka ga wani lokaci in samu subscribers su zube, sai na bibiye wasu manyan YouTubers kamar su Mubaraki TV, Allah ya musu albarka, kamar su KK Tech da su waye. Gaskiya na gode muku sosai da irin shawaran da kuke bamu. Ni ma irin shi zan kara bawa 'yan uwana Hausawa da 'yan Afirka, 'yan Najeriya gabaki ɗaya. Don Allah, channel nawa za ta gabatar da akwai wasu abubuwan da ya kamata a ce YouTuber yana da shi. Ya kamata dole ne ya kasance YouTuber yana da shi. To ni na zo na yi nazari, ina kirkiran irin abubuwan ɗin, wato ina kirkiran irin shi local, amma dai wanda za ka yi managing kafin nan ka fara samun kuɗi a channel naka, har kai ma ka siya masu kyau, wanda zai ma aiki mai kyau. Kuma alhamdulillah, kuma ina son sanar da ku cewa in ku bibiye channel nawa, zan na kawo muku abubuwa masu kyau. Zan kawo muku labarai, zan kawo muku faɗakarwa, zan kawo muku yanda za a kirkiri abubuwan da na ce muku. Daga nan yanzu abu na gaba shine mu je kan abubuwa masu muhimmanci da ina so mu Hausawa mu sani. Na ɗaya, mu yaranmu ba su kula da neman abubuwan kan intanet, irin hanyoyin neman kuɗi a kan intanet. Wallahi ana samun kuɗi a intanet. Ni na taɓa samun kuɗi a intanet. Ba wai ko YouTube channel nawa na samun kuɗi ba, ni ba ni da subscribers ma a YouTube channel nawa, amma bisa ga shawarin da su Mubaraki suke gama mutum, da su KK Tech da su waye ne, wallahi kun ji na rantse muku, wallahi ba ƙaramin kuɗi ake samu a YouTube ba. In kana son ka tabbatar haka, wani lokaci ka yi searching a Social Blade, ka je ka shiga sunan channel ɗin, ka ga abun da suke samu. Ba ƙaramin kuɗi ake samu a YouTube ba. Akwai hanyoyi, akwai su blogging, akwai su freelancer irin kamar muna da sana'a a arewa. Mu Hausawa mun iya kirkiran abubuwa. Muna noma, ko kan noman ka za ka iya ka yi YouTube channel. Ka je ka ɗauka yanda za a yi dashe, za a yi wane ne. Duka abubuwan nan za mu iya mu yi bidiyo a kai mu tura. In ka iya rawa ne, za ka iya ka yi rawa ka tura. Ba wai za ka jira wai kaza, a'a, wallahi mu yin ku abun nan. Muna ƙona data mu kullum, muna kallo, muna tarawa turawa kuɗi. Mu kullum mu ce turawa suna da kuɗi kaza. Mu ne fa, kuɗaɗen mu ne suke tarawa. Kuma ina roƙon 'yan uwanmu Hausawa irin mu haka, sabbin YouTubers in sun zo haka, don Allah ku taimaka, kuna danna mana subscribe, kuna danna mana alaman kararrawa, kuna bibiyan channel namu. Don Allah ya taimaka mana. Ku ci gaban ku da taimakon juna. Allah ya taimaka mana. Ina jin daɗin ku. Mubaraki TV, gaskiya ina jin daɗin irin shawaran da kuke bamu. Wassalam.